bawa sai dan gado. Duk dan haure ba za ya iya ba. Kamin jajibar ta zo to bari in an so kuɗin tonton. Dan kada in sa sanya wani dan haure ya fito da dabaru. Koko ya haɗa mana daru. Assalamu alaikum malam Garba, gidanka nake burin zuwa sai ga hanya ta haɗa mu. Wa alaika salamu sarkin fawa shin wai ko ta samu? To maganar tantance dama nake nufin na tunama. Kasan shanun bana sun yi tsada domin ba su da rama. Allah sarki lalle bana za mu ci nama na ga alamu. To gobe ka zo ko bannan ka karɓi 10,000 gun almu. Assalamu alaikum malam Garba, wajen ka na zo magana kan tantam. Dan na ji kuna cin tsada, to ni ne sai cin harha, kuma sauci ne ya soka. Da kudin ka kalilan 3,000 suka kwashi kishi kuma babba. Dan gwari ka dan dakanta, dan gwari ka dan dakanta. Ka kudin ga 9,000 ne dan gwari sai a dan kyarga su. To kaga kashi 3 kenan, kai na kudu kenan. To inda ranar ya zo ka ture mota don kwashewa, leda ba zai yanya ba, ba zai sa kai da kufa ba. Kai ai ba komai dan gwari tun da raina ma ya samu, wancan ya so in ci cada. Assalamu alaikum malemu na zo harshen gonka, sabon tantan ya soka, da 3,000 sai ka kwasa, ina ma ba da ni jika, kara ba sa ya soka. Ikon Allah dan gwari yaushe ka ɗauki sana'a babba, kuma gashi sana'ar dan Allah kake ba dan riba ba. Kaga na yau sa'a babba, kwanan nan ga ƙara mata, zan baka har na kashinta. Kai mudi na gode ma, zan baka kashi ɗaya kyauta. Dan gwari na gode ma, Allah ya kare zumunta. Assalamu alaikum malam Mudi, sarkin fawa ne, yanzu na fito daga kwata, tantan na taho na tunata, ko kace dai ka zo kwata, sarkin fawa na keta, na zo da wuya siriri sai kace mai sabon cuta, kai ga hanya nan mita. Allah ya kama ka macuci mai siffar kwakwakwa, duk ka bi mutane na ka gaji tamkar bana raye. Fawa dai na fi ka iyata, sannan ni ne ni gada. Kakana bai kasa ba, babana bai kasa ba, kuma ni ba zan kasa ba samsam, sai na ga iyakar cuta. Allah sirci sha mai zubi zai kwasha dashe, shekaran gagara basa ne, shi yasa ne fi ka mutane. Hassan zai kwashe kashi 2, Kasalma tana da kashi 4, Jebi ya kwashe kashi 2, Maryam ta kwashe kashi 4, Nafisa je ga kashi 3, Hayatu lamba kashi 4. Ba gane me nasara nan malam sai ranar tantan.